trading a cikin Tafa bot naka. Bayan ka activating sai ka zo Binance, ga kudinka a spot ko idan spot zaka saita sai ka bar sa nan, in zaka saita a future ne sai ka zo ka taba nan gurin, ka taba future sai ka taba transfer. Kuna gani to from spot to future sai ka shigar da amount dala 100 nake so a juya mun, sai in sa dala 100. kun san minimum dala 100 ne ko? Na'am, ga dala 100 ta zo nan. Idan na dawo cikin robot dina zan ganta in na taba nan gurin, na taba nan gurin sai in taba nan gurin a connect exchange. Ok, already na riga na yi ninkin, zan taba gurin robot ne. Yawwa, sai ka taba nan gurin. Sorry, idan ka sa kudinka a can sai ka zo nan gurin. Kuna gani nan gurin ga robot martingale, sai ka ja, sai ka tura haka, ba shi ba. Ga wannan neural bot, multi market bot, to wannan shine automatic, 100% automatic. In ka taba shi haka, ga shi ya kawo ka, sai ka ce mai get started kawai. Taba nan gurin kawai ka bata kanka lokaci. To a nan gurin sai ka saka amount din da kake da shi. Kun ga dala 100 ce da ni ko? Sai ka sa dala 100 a nan. Kar ya kasance kana da dala 100 ka sa 200 a nan gurin. Da abin da ya faru kaka ja a kanka. In dala 200 ce da kai a Binance ka sa dala 200. In 100 ce 100. In 1000 ce 1000. Kar ka da dala 1000 ka sa 2000 a nan, ko 15 ko 11. Da abin da tunda automatic ne. Saboda haka abin da kake da shi zaka sa masa a nan. Kun ga na sa dala 100 a nan, sai in ce next. Gashi ina son dauki na spot ko na future. Na spot ko na future, kun ga da hanya ɗaya ce ko? Inda ka sa kuɗinka nan za ka yi amfani da. Saboda haka kawai sai in ce future, dama a future na sa ko? In ce accept ko? To gashi nan sai in taba nan gurin. Wace exchange nake son in ninkin da ita, gashi nan. Zan ce wannan Binance. Yeah, already Binance. Na sa kuɗin nawa a ciki. Duk da bai nuna ba anan, an jima amma zai nuna, amma ne to ne, amma dai na riga na sa kuɗin ne, na san na sa kun gani ai ko? Sai in taba Binance. Gashi nan kun ga sunan bot dina, gashi nan. Zan iya bashi haka, dala 100 Binance kaza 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 kaza. Kawai sai in taho nan gurin, sai in ce create robot. Kuna gani? Create robot. Na danna yanzu, gashi nan yana loading. Gashi nan yana loading. Kuna gani? Create robot. Gashi nan yana loading. Yana running, gashi nan yana running.